sai ce ta'budullaha la tushriku bihi shay'a ka bauta Allah kada kai shirka. Kaga wannan abu ne da yake kai mutum aljanna, bautawa Allah ba shirka. Yin shirka kuma yana sa mutum ya shiga wuta. innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar. wa tuqimu as-salah wa tu'ti az-zakah wa tasumu ramadan wa tahujju al-bayt thumma qala ala adulluka ala abwab al-khair, na maqubin al-khairi. as-sawmu junna, azmi garkuwa ne. wannan azumi garkuwa ne ya zo a wasu ruwayoyi. za Allah na ce duk wanda ya azumi fi sabilillahi na rana daya, Allah zai nisanta fuskar shi daga wuta tsawon shekara 70. azumin nafila wanda zai shi na rana daya, ba'ada Allahu bainahu wa ba'ada Allahu baina wajhihi wa bainan nar 70 kharifan. a wata riwaya ingantacciya cikin Bukhari da Muslim manzo Allah ce as-sawmu junna, azumi garkuwa ne. kaga wannan ya zo a wata riwaya, ma'ana garkuwa ne, kariya ne daga wuta. was-sadaqa tutfi'ul khati'a, tana bijire zunubi, kama yutfi'ul ma'un nar, kamar yadda ruwa yake bice wuta. kana so Allah ya yafe maka yi wannan, kai ma ka taimaka wani. wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yutu ulul qurba wal yatama wal masakin. sai Allah ce me, falyafu wal yasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. sai nuna ashe in kana so ka samu gafara Allah, kai maka rangwata. man yassara ala mu'sirin, wanda duk zai yalwata wanda yake cikin matsi, Allah zai yalwata mai. sannan wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhi. da haka abinda yake gwada nan, sadaka tana buce zunubi, tana sa Allah ya biya mutum. akwai abubuwa guda 10 da Sheikhul Islam yake yawan ambato, suna sa mutum ya samu gafara a gurin Allah. Isa in mutum ya mutu yana musulmi, duk irin laifin da yake kada ka ce dan wuta ne, zai iya samun gafara ta hanyar waɗannan abubuwa guda 10. akwai waɗanda daga Allah ne, akwai abinda kuma daga shi mutumin ne, akwai abinda kuma daga yan uwansa musulmi ne. misali kyawawan ayyuka, mutum yana laifi amma yana kyawawan ayyuka. ƙila yana yin wani abu daidai ba amma mai bin iyaye ne, ƙila yana wani abu daidai amma ba wasa da sallah. ana magana aikin da bai fitar da shi daga musulunci ba. Allah ya ce innal hasanati yuzhibuna as-sayyi'at. to kaga wannan abu zai iya zama can a zahiri kana gani yana laifi, amma tsakanin shi da Allah yana da wasu kyawawan ayyuka da suke tafiyar da munana. kaga wannan da gurin shi ne. wanda yake da gurin Allah kamar musiba da Allah yake jaraba bayi da ita, a wayi gari ya bai da lafiya. hadisi yana mara lafiya ana kankare mai zunuban shi, to tayi yayi ta zunubi kafin ya mutu, sai Allah ya jarabe da rashin lafiya, yi shekara bai da lafiya. tsawon shekarar nan kuma Allah ya bashi hakuri, kimsa mai hakuri, sai Allah kankare mai zunuban shi. kai kuma da ka san mutumin nan dan caca ne, ko mutumin nan mashayin giya ne, ka sani, kowa ya sani, sai dai yayi rashin lafiya tsawon watanni ya mutu. kila baka sani ba da wannan rashin lafiya an kankare mai zunuban shi. kaga wannan daga wajen Allah ne, shi yake kawo jarrabai wannan. akwai istighfari yana ciki, akwai tuba yana ciki, akwai abinda kuma yan uwa musulmi shine addu'a da musulmai za su yi mai, cewa in ya mutu wanda ya ce Allah ya ji kanshi, wanda ya ce Allah ya mai rahama, da sallar da za a mai da menene zai iya sa Allah ya mai gafara. to da haka akwai hanyoyi da Allah yake yafe wa dan adam. shi yasa in ba dan wannan rahama ta ubangiji da ta yawa ba, sai ga da wuya mutum ya shiga aljanna, dan waye baya cikin laifi da wannan. to amma rahamar Allah ta rinjaye fushin Allah. shi yasa za ga duk in ka kalli tsanani ta nan, sai kuma ga sauki ta nan, Allah ya bude ta nan. wa salatu rajuli, da sallan mutum fi jawfil layl, min jawfil layl, tsakiyar dare. jawfil layl wasu sun fassara shi ana nufin karshen dare, sulusin dare. ita ma yana cikin abin da ma'ana ke kankare zunubi. sallar dare kuma hadisai da dama sun nuna falalarta. sun matala sai manzo Allah ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum anil madaji. ma'ana wannan aya tana gwada yadda bayan Allah suke nisanta guraren baccin su. to wannan gefunan suna nisanta anil madaji, yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, suna bauta ubangijin, suna kiran Allah cikin tsoro da kwadayi. wa mimma razaqnahum yunfiquna, daga abinda muka azuta suke ciyarwa. haka Allah ya sabata bayan shi. to ma'ana wannan ayar ma'ana tana da falalar sallar dare. hatta balaga ya amaluna, har ya kai inda Allah ya ce ya amaluna, domin yadda ayar take ta tajafa junubuhum anil madaji'i
yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'maluna. to iyanan manzo Allah ya karanta shine hatta balaga ya'maluna. summa qala sai manzo Allah ce ala ukhbiruka bi ra'sil amri wa amudi, wana ga ma kallamarin ba da ginshikin lamarin wa zirwatu sanamihi da tsololuwar shi. qultu bala ya rasulullah qala ra'sul amri al-islam, kallamarin musulunci shine tushe. in ba musulunci da aikin da mutum zai yi ba ruwan Allah da shi. wa qadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura. wa amuduhu salat, ginshiki sallah ita ce ginshikin addini. mutum baya sallah to addinin shi rubujaje ne. wa zirwatu sanamihi, kololuwa kuma al-jihad, domin duk wanda ya fita jihadi ya ibada ran shi da dukiyarsa to ya kai kololuwa. me ya rage in zaka bada ranka da dukiyarka ga addini? me ya rage? ba abin da ya rage. sun makala sai manzo Allah ce ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli, bana ya gaya maka abin da ya mallaki wannan ba gaba daya, ta yadda zaka iya mallakar waɗannan abuwa. menene shi da in ka iya sarrafa shi, ka iya control din shi, zaka zama ka mallaki waɗannan abuwa. zaka iya bauta Allah, zaka iya azumi, zaka iya sallah, ka mallaki kanka. qala bala ya rasulullah, ga yamu. fa akhadha bi lisani, manzo Allah ya kama harshe ce kubba alaika haza, ki yayi wannan. in baka iya harshen ka ba to baka iya gaban ka ba. Bahaushe ma ce baki shi ke yanka wuya. ai da baki ake furta kalmar kafirci, zuciya ta kudirce shikenan sai ya wuce halaka. da baki abuwa da yawa yana jawo abuwa da yawa da za a halaka. to shi za sai maza Allah ce shine duk yake mallaka waɗannan abuwa din. nawa ne yanzu yayi sallah me zai faɗi kalma sai ta rushe aikin gaba ɗaya saboda ya kafirce. wala qad qalu kalimatal kufri wa kafaru biha wa kafaru ba'da imanihim wa hammu bima lam yanalu. kaga kalma suka faɗa. ana tafiya jihadi, ana ma da su ake tafiya jihadin, amma suna cewa sahabbai na da manyan ciki na da kaza da kaza da kaza, sai suke wa Allah da manzansa da waye izgili. wannan kalmar Allah ce inna afu an ta'ifatin nu'azzib ta'ifatan minhu, ce mun wasu abuwa sai mun azabta su. da haka harshe shine jagora. qultu ya nabi Allah wa inna la mu'akhazuna bima natakallamu bihi. to a lokacin sai mu'azi mamaki, yanzu abinda muke faɗa ma za a kama mu? shi a iya fahimtar sa in kai magana shikenan ba komai. to shine manzo Allah ya mamaki ce sakilatka ummuka, mahaifiyarka ta rasa ka. wannan kalma ce mai nauyi, laraba na faɗarta amma ba sa nufin ma'anarta. laraba na faɗinta amma ba sa nufin ma'anarta. da haka kada wani ya ce ai wannan sahabi ya lalace ya shiga uku, ga manzo Allah ce sakilatka ummuka. manzo Allah ya faɗe ta ne jaryan alal al'ada, kamar yadda al'adar laraba ta gudana, kuma kowane yare na da irin nashi. Hausa ma suna da irin nasu. za ga mutum ya abi ya burge ka ce shege. ai kaga shege din ka faɗe ta ne jaryan alal al'ada, ba kana nufin shegen da ma'ana wannan ba. ko irin kalmar dan banza da ana faɗa, ko maye ce kai wannan rabu da shi maye ne. to kaga duk waɗannan kalmomi suna da ma'ana mummuna a gefe, amma wani sa'in suka tashi daga wannan ma'ana su koma ta ma'ana. ya danganta ga siyakin da in faɗa kuke da mutum ka ce mai shege, sai inda karmin shekari tunda faɗa kuke. amma kuna wasa kuna dariya, ya zo da wani abu ka ce shege, abin da zai ji sai dai dariya. to haka wannan kalma din, irin kalmomin da manzo Allah ya ce ya Allah duk wanda na gaya wa irin wannan kalmar, to Allah ka juyar da ita zama rahama da tsarkaka gare shi. shine yana na hadisi a cikin sahih muslim, ci duk wanda na gaya wannan kalma ba da haƙƙi ba, saboda manzo Allah yana faɗanta ne jaryan alal al'ada, ba zagi bane, ba wannan bane, ko a gurin su ba zagi bane. to in ma mutum ya faɗa kuma sai ya bambanta da wanda ba annabi ya game. in annabi ya game sai Allah mai da shi kama addu'a yayi maka ta alkhairi. wa hal yakubbu nas, manzo Allah ce yo akwai abin da ke kifar da mutane. kaga labazin yayi daidai da Hausa, yakubbu kifarwa, kabba yakubbu fin nari a cikin wuta, ala wujuhim akan fuskokin su, aw ala manakhirihim ko kan hancin su. mankhar shine hanci, kobar hanci, wannan karan hanci. illa hasaidu alsinatihim, face abinda harasan suka girba. ai ba abinda ke kai mutane wuta irin wannan abinda harshe ya girba. to sai nan manzo Allah ya ja hankalin Mu'azu cewa ga illa harshe, kuma ga abinda yasa manzo Allah ya ce ya kiyaye shi.